to ina jin haka na ce to shikenan ina EFCC yau ma na ne kwana Gombe amma wallahi na bari wuta nake tafiya 180 na iso Bauchi lokacin da muka yi magana da kai ce muka bata su wannan to shi ne fa iso Bauchi so Allah ya kare mu dadin dadawa a duk babai mutanen ku da ka rubuta musu sunaye da waɗanda kuka zo nan gurin farko list su daban ƙungiyoyin ku da kuke da su amma list din su ka bani ajiye duk hidiman da ya taso da ya magana akan cewa ba a saka ku ko kuma ba kwa sanin yadda lokacin da ake yi to ya bani list din a yanzu da ake ciki na sake bashi na naɗa shi a matsayin coordinator duka membobinmu na Kwakwasiya na kashi a matsayin shugaba kuma shi yanzu ka je ka zauna da mutanen ku ga sani ka raba abin gida uku kana ji ka cire na central zone ka nemi shugaba kai sani kai da ka kana central zone zai ko to kai leading mun kai na coordinator na central zone kai na coordinator na Bauchi North nan kuwa ina ningi okay ningi cire suna wannan ya akwai bani da na ji ya ce daga ningi ga isha ya ka kama da bani ba ka problem so za ku zauna kai iya mutanen ka da ka sani a local government shida da kake da shi ka sake rada mu wannan personal coordinators na wani wanda zan yi aiki da ku san da suwa nake dili kai ma ka je ka mun da katabun zone nan Bauchi South ni na sai da mu kare muna tare da mutanen mu idan aka mun wannan ina da list din to na san da waɗanda nake deal in abiya taso gwamnati tana da girma tana da yawa yau ko Kwankwaso Allah bai ba mu gwamnatin sa ba na shugaban kasa Allah ya ba mu abba ya sa mu gwamna to da wannan za mu yi amfani kuma mu wadatar da iya abin da za mu iya yi mu ƙananan hukumai 20 wanda kuke jagoranta idan Allah ya ba Kwankwaso bai ba abba ba za mu yi amfani da office din Kwankwaso ba mamaki Allah ya ba Kwankwaso ya ba abba haka Allah ya ga dama haka muke fata in ya ba mu duka mun gode in Allah ya mana zaɓin alheri bai ba mu ba still mun gode masa muna tare a Kwakwasiya nan na dama da ƙarfin mu muke yi saboda haka in mun yi haka za ku ga nasarar da ya kullu ba mamaki Kwakwasiya ya zama shugaban ƙasa ku ci ba bai liman minista ne fa yanzu mun zauna ne to ina minista kuma Allah na tuba yanda kuke kunnan ba wanda ba zan dora shi daga kan miliyan 1 sama ba ba Allah yake arzikin Allah ne yake bayarwa so in ya ba mu sai ai hakuri hakan abbewa ya zama gwamna in abbewa ya zama gwamna wallahi tallahi za mu yi aiki a Kano listin da za mu ɗauka na aikin da za mu yi a Kano dukkan mutane na sai na soka su kai na ya baka taron local gamma kai baka fage local gamma kai ce kana kaza kowa a raba masa local gamma in ce ku ɗan local gamma din ne sai mu je mu yi aiki a can insha Allah an ci yake ne to da wannan nake da ba ku hakuri kuma nake da ba ku confidence cewa mu jajirce a tafiyar nan zan kira Kwankwaso yanzu in na same shi in sa hands free ya ji daga gare ku ƙananan hukumomi 20 wanda suka zo suke jagorantar matasa daga different parties sun zo su yi mubayi'a abinda na ga masa kenan in na same shi in ban same shi ba to zan sanar da shi dama haka nake in mutane muhimmai sun zo so zan kira shi yanzu Allah ya sa na same shi za ku je na rami kuma zan gaya masa ga da kuke kuma za ku tafi zai ji da kunnan su cewa muna tare da ku yawa wato abinda da yake yanzu insha Allah Allah ya sa baya miti amin Salamu alaikum, Your Excellency sir. An wuni lafiya sa. Kare ga. Your Excellency ina tare da ƙungiyoyin matasa ne daga ƙananan hukumomi 20 da nake nan garin Bauchi. Sun ziyarce ni a nan Bauchi suna leading different matasa a different parties amma a yanzu sun zo su yi mubayi'a ne da tafiyar NNPP da tafiyar Sanata Rabi Musa Kwankwaso.
yawa abin da ya sa na tara su kenan da muka taru kuma na ce zan kira su ji daga bakin jagora kuma su tabbatar cewa suna tare da jagora sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kuma shugaban ƙasar mu nan gaba insha Allah. To ku tsaya. Cikin wani mutum amma dai ina so in gaishe su kuma ba su shawara cewa lallai su je su rijista da NNPP kuma su rijista da INEC su sami katin zaɓe. Na'am. Kuma a cikin su wanda suke da buƙatar takara lallai su yi ƙoƙari su sai fom. Na'am. Su hanzarta wannan kuma su ci gaba da yaɗa manufa a kowace lokacin gwamnati a kowace wata. Yes sir. Su dawo hankalin mutane su shiga cikin wannan tsari na. Yes sir. Bayan Allah ya yarda muna ganin alamar nasara. Yes sir. Nasarar mu kuma nasarar jama'ar ƙasar nan ne gabaki ɗaya musamman matasa maza da mata. Insha Allah. Na gode kwarai, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kun ga biti yake yi saboda mahimmancin tarayyar mu kuna kallo ya duk abin da yake ɗauki magana kuma ya bada ansa. To da wannan nake ce ku tafi da confidence insha Allah rabbi kuna tare da Dr. Babayo Liman muna tare da Kwankwaso. So kai ka mana addu'a ko? Na ɗan mai gemun nan. Malam. Kai ka mana addu'a.